alone are my baby. So allow me make an enjoyment. It's your way. Salamu alaikum. A tafiya za ku yi ne? Kai ne Awal Garba? Ni ne. Ok, ina so za mu je ofis ɗinmu domin ka amsa mana wasu 'yan tambayoyi. Wani ofis kuma me nayi? Ka kwantar da hankalinka, za mu je police station. Za mu maka wasu 'yan tambayoyi. Amma an kai mana taurin kai, ina tabbatar maka da cewa za ka ɗanɗana kudarka. Gurin 'yan sanda kuma? Allah ya fidda ya daga rogo. Idan ta dafa mai kyau ba. Ina mukullin babur ɗin naka? Yana ci. Sergeant Garba. So. Take control. Duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya. Karamba alƙalin duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya. Ga alƙalin duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya, kudi amina duniya. Malam Awal, ka tsinci takalmi a babur ɗinka, ka ɗauka, ka kai wa 'yan kamasho a tasha 'yan union, ka ba su yi cigiya ko? Haka ne labai. Malam Awal, a ina ka ɗauki wanda ya bar takalmin nasa a cikin babur ɗinka, kuma me ya faru da shi har ya manta warin takalmin nasa a cikin babur ɗinka? Yallaɓe a ranar da aka yi manta takalmin a cikin arewa ni ba ni ne aiki da mashin ɗin ba. Waye ya aiki da babur ɗin a ranar? Ba ni ne aiki da shi ba, sai dai a tambayi Oga Hamza don shi ne idan ba za mu fita aiki ba, shi ake zuwa a kai waki, shi kuma sai nemi wanda zai je ya aiki da mashin ɗin ya bashi. Amma ka san wanda Hamzan ya ba babur ya fita da shi aiki a ranar? Wallahi ban san wanda ya aiki da mashin ɗin ba, sai dai a tambayi Oga Hamza, tunda shi ya san wanda ya ba mashin ɗin a ranar. Kai me ya hana ka fita aiki a ranar? Saboda matata ce ta haihu a ranar, shi ya ban fita aiki ba. To ya aka ka tsinci takalmi a babur ɗinka? Na zo na an saki a hannun Oga Hamza, na je na ɗauka babur ina goge shi, sai na tsinci takalmin a cikin bashin ɗin. Sai kai me? Shi ne sai na je na nuna masa takalmi guda ɗaya, na ci ga takalmi na tsinta a cikin mashin, ko za a kai ofis. Sai ce shi ba zai je ofis akan takalmi ɗaya, sai dai idan ni zan je na kai. Shi ne kuma sai na je na kai musu. Ok, za mu tsare ka a nan har sai mun nemo Hamza mun ji ta bakinsa. Ba damuwa. Idan muka tambaye shi ya faɗa mana saɓanin abin da ka gaya mana, to ka san abin da zai biyo baya. Yallaɓai gaskiya nake gaya muku, don ko a gabansa aka kirawo shi zan maimaita abin da na faɗa yanzu. Ok. Sajan Bala, zo me da shi sir. Ai kai matsalar ka baka ganewa, kuma ina gaya ma ciniki kowane iri ne ba gaggawar a cikinsa. Ka gaya mar ka ce idan na zo ikon da kansa zai zo ya same ni. Ya kake min irin wannan da Allah? Shi ne kawai, waye yake buga min kofa ne da Allah? Fa waye shigo? Ina magajin? Barka dai. Ka ga mai gadi a bakin gate? To, daga ina? Ni ne yaron malam. Au, Allah sarki, yaron malam ne? Yaya gafata malam din? To, madalla. To, Malam ne ya aiko yanzu yana son ganin ka. a'a, ai yanzu sai dai Allah. Akwai tafiya da zan yi gobe karfe 6, zan bi jirgin karfe 6 na gobe da safe. Ka gaya wa malam ko me ake ciki zan kira shi ta waya. Amma yanzu sai dai Allah. Yanzu sai dai Allah madaukakin sarki. Ka ce wa malam ka gaya min ko me zan kira shi. Yawwa. Madalla. In ka je ka gaya masa. Ka gaya masa wannan. Yawwa. Shaidanin duniya, kudi amina duniya. Magaji.
to amma malam lafiya malam a daidai wannan lokaci turo min yaron malam. Saboda ni malam bai taba turo mu dake daidai wannan lokacin ba. Abin da ya kamata ba a buri da sanyin jiki. Bari in kira malam. Saboda yauwa. Yau wannan ji. Lafiya lau. Ala gafata malam. Ina gida yanzu nan sai ga yaranka. Ni na turo shi. Dama akan maganar nan da aikin nan da naka na neman kwangila da muke yi. Yawwa akaramaka Allah. Domin ala gafata malam kwangilan nan inda Allah ya taimake ni kwangilan nan ta tsaya zan yi bala'in jin daɗi. Ka san a duniya ni dai maganar kwangila domin makudan kuɗaɗe zan samu. Ba damuwa za ka samu kwangilar amma akwai gagarumar matsala da ke a cikin gidanka. To, ala gafata malam wace irin matsala ce? Hajiya matarka ita ce matsalar. Hajiya kuma? Ai inda matsalar take taurarinta ne suke da matsala da aikin. Kaman ala gafata malam ta kaka hajiya za ta zama matsala domin bata san komai ba cikin wannan kwangilar fata ba. Da haka nan da kwana uku dole kai aure nan da kwana uku shine za mu samu nasarar abin da muke nema. Malam kana nufin ne aure nan da kwana uku? Kwarai kuwa, kwarai kai aure shine mafita. Dab. Lalle fa akwai matsala babba fa ala gafata malam. Mece matsalar? Me matsalar gaya min? Kai ka san ala gafata malam, ka san fa hajiya tana da zafi. Hajiya fa na da zafi fa. Wannan maganar a gaya mata cikin kankanin lamari akwai matsala fa. To, ni dai ka ji abin da na gaya ma. Da haka sai ka zaɓa. Idan hajiyar kake so to in kuma kwangilar kake so sai ka zaɓa ya rage naka. Ka dai ji ni abin da na gaya ma kenan. A'a. Ina malam ta ya zan haƙura da wannan ta ya zan matsala da haƙura da wannan kwangila mai tsoka ala gafata malam. To ni dai na gaya maka in dai kana son wannan kwangilar to dole kai aure a kwana uku kuma auren nan a bayyana za a yi shi a idan kowa ya sani. To shikenan malam zan yi da abin da kace malam. Allah ya ba mu sa malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta. Nagode malam. Alƙalan duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya. Aziza. Na'am. Zan fita kuma ba zan dawo da wuri ba, don haka ki kula da gidan nan. To kenan sai kin dawo. Aziza, kada na dawo in samu wata matsala a cikin gidan nan. Insha Allah ba za ki samu ba sai kin dawo. To shikenan sai na dawo. Alƙalan duniya. Shaidanin duniya, kudi amina duniya, karambata. Hallo Abdul ya akai? Kai sauri ka zo ta fita. Na tabbata jakar kudin nan tana cikin ɗakinta. To shikenan.